Mai sauraro, Assalamu alaikum. Sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Latifa Imam. A shirin da ya gabata dai, mun tsaya ne a daidai inda ta bani labarin abin da ya faru bayan kama ni da aka yi ta gaya min irin wulakancin da gidan Alhaji Malima suka yi musu. Har ta gaya min tana kusan sayarwa yanzu kuma umma ke awara. Ta kuma sanar min ai an samu lauya mai mutunci don ya ƙi karɓan kuɗin su ma. Ba kamar lauyoyin baya ba, kowanne ya ambaci kuɗi masu yawa. Take gaya min ta je gidan suna na ba sa ma ƙasar gaba ɗaya. Ta kuma je gidan Alhaji Malima aka hana ta shiga. Ina ji a cikina yaron nan bai mutu ba laɗi ba. Ina nan ina addu'a, ke ma ki dage da addu'a duk sujjadar ki yi ta addu'a. Sannan ta ce ko ɗan cikin jikinki san kin bar gidan yarin nan. Abun mamaki abubuwan da ta kawo min kowanne sai da aka saka ta tace kamin aka bar ni na shige. Ina kuka dan yanzu bani da damuwar abinci, na fi son yunwa ta kashe ni, na fi son na mutu na huta. Ibadar da na tsananta a satukan nan ya sa zuciya ta yin sanyi sosai. Jikina ya rage ciwo dan yadda nake aikatuwa yanzu har ya fi na ta, ashe antila da an sallame ta ne. Ranar da aka saka ni kwasan duwatsu na yi kuka kamar ba gobe, amma idan na tuna tsananin aikin da zan yi zai iya sakawa dan ciki na ya mutu, sai na tsananta aiki. Gidan Alhaji Malima, Laila menene kike kira na ina sallah? Ammi gobe ne fa za ku zauna kotu. Laila kamar yadda na faɗa a baya, yarinyan nan hukuncin ɗaurin rataya zan sa a yi mata, sannan babu kotun da zan je. Yadda ta wulakanta yaro na tabbas ni ma sai na wulakanta ta da dukkan ahalinta. Amma dai ammi ya kamata ki je, gaskiyar magana ba za ki je ba. Gaskiyar maganan ba za ki je ba bai taso ba. Tunda gobe ne kes ɗin da ya ƙare. Ganin wannan yarinyar mai kama da monkey zai saka zuciya ta bugawa. Na tsane ta. Dariya Laila ta saka ta ce tun da baya ma tana da ƙyanƙyami, ina kuma ga yanzu da aka je gidan prison za a ga muni. Ai ni ko dan naga yadda ta wulakanta sai na je. Shi fa talaka haka yake, in dai kai masa alkhairi to tabbas sai ya maka sharri. Sallamar Momi ya saka su shiru suna amsa mata. Momi sanni da shigowa, Laila ta faɗa tana ƙarasowa kusa da ita. Ta ɗauki abin da ke hannunta. Laila baki je aiki ba? Ta faɗa da alamun damuwa akan fuskarta. Momi na gaji wallahi, ina buƙatar hutu. Ai ko ke da dadinki ni babu ruwana. Nan Momi ta kalli Ammi fuska a sake ta ce, Ammi yau na samu dadi, ina ta zuci-zucin na haɗa ku, ya ce zai je sallah ne. Ai Momi ni ma mantawa ne in gaya miki. Na kira ka jiya har ya ɗauka yake ce min wai jakaranda ya shiryen zuwa. Murmushi Momi ta yi ta ce, haka na ji. Ai na ce masa ai ya yi ƙoƙari ma, sai na ce masa ga jikin Aliyu dai da sauƙi. Ya ce min shaf ya manta, ai da sai ya dawo. Na ce ha ba dadi, sai ka ce wata cutar a zo a gani. Ai ko ni na kula da shi. Ai Momi na manta da ciwon ma wallahi. A'a Ammi, soyayya ta saka kika manta ɗana, saboda Allah. To ni na dawo ɓangaren nan sai na kula da shi. A'a Momi wallahi ban ɗora miki wahala ba, ki gaba kanki da aka yi wa ɗinki. Ni dai ki je gaba na je. A'a Ammin Aliyu ɗana ne har cikin raina, na fi son sama a kan su Umar da Hamid. Ki je, ni zan kula da komai na gidan nan. Wallahi Momi ba zan je ba, na bar ki da hidima wallahi. Wannan ma da kika yi Ubangiji ya biya ki. Murmushi ta yi ta ce, to dai tunda kin rantse shi kenan, ina shi Aliyu? Bari na leƙa ɗakinsa. Wanda suka shiga yana zaune da azkar a hannunsa, dan yau ba ƙaramin faɗa Ammi ta yi masa ba, dan ya ce zai kunna music, dan haka ta bashi azkar ta ce ya karanta. A'a masha Allah, sauƙi ya samu, gashi har kana karanta azkar. Momi ki yi wa Ammi magana, ta bar ni dan Allah da karanta azkar ɗin nan, na fi son na ji waƙa. A'a Aliyu, Ammin ka gaskiya take gaya maka, wannan waƙe-waƙen ba su da wasu amfani, ba ce su yi maka illa. Ni sai na ce wannan waƙoƙin ma ai haramun ne ma. Gaya masa dai Ammi, ta faɗa. Bari na je yau da kaina zan yi maka fefesup in kawo maka. Barista na tura maka namban Malam Yakub, please try. Ku haɗu yau, an ce gobe ne zaman, dole za ka samu ganawa da yarinyan yau. Ai okay Sabot, ka san sunan yarinya? Ai don tunin komai a kanta, ka je ku yi magana. Okay sa, insha Allahu zan kira shi yanzu kuma. Yanzu ma kuwa mahaifin nasa ya kalla ya ce shi ne zai wakilci kes ɗin yarinyan Abi. Sai dai kuma Malam Yakubu ya ce ba su da ƙarfi, ka san kuma barista Salihu da son kuɗi. Murmushi Abi ya ce, yanzu kana jira na na biya, kai ba za ka iya ƙoƙartawa gurin faranta ran marasa ƙarfi ba. Dariya ce ta kubuce masa, dan yana sane yi wa Abi magana. To ai Abi na biya fa komai, na ce
komai nace kyauta za a yi musu, masha Allah, Allah ya bada lada. Nanas ba minti ki kawo mun, ita wallahi kwana bin nan kamar mahaukaciya haka take ganinta. Dan mafarkin Latifa ya zame mata jiki, gashi ba damar magana da yayan nata ko Abi, yanzu za su rufe ta da fada, amma yau dai sai ta yi wa Ummi magana ko me Abi zai ce. Shikenan ni na zama wulakantatta a gidan nan, kaga shegiyan nan ta bisa USA duk yadda na so na bisa, a dauke ta, a dauki diyarta, a dauki danta saboda rashin adalci, wallahi hakuri ya kusa karewa. Maryam ce ta kalli mahaifiyarta ta ce, haba anti, ke fa kika ce umra zaki je, kuma gobe ke ma zaki tafi, to menene na damun kanki? Ke fa da mahaifiyarki zaki je, kuma ke Abi ya fara gayawa ki zo, kika ce ke fa idan ba zaki je, ke fa zaki je ba za ki je ba. Ita kuma ya ce ta je sai ki je haushi, haba anti, ki dinga yi wa mahaifinmu adalci dan Allah. Banza ta yi mata ta wuce cikin ɗakin ta. O iyayenmu da kishi, Allah dai ya sassauta. Ita fa aka fara cewa ta zo, ta ce tana da uzi, sai yanzu wata ta je kuma tana jin haushi saboda abokiyar zamanta ta tafi USA. Saukarta kenan daga jirgi Hattie-Spike Jackson International Airport shine airport din da ta sauka. Cikin sanyi hali irin na ta ce, masha Allah, tana daga kanta sama da ta ga an rubuta welcome to Atlanta, daga asal rubutun kuma aka rubuta Hattie-Spike Jackson International Airport. Masha Allah ta fada, ta ci gaba da jan trolley dinta, yadda yanayin sanyin gurin ke dukanta ya sa ta saka face mask. Duk wasu abubuwa sai da ta gama tana fitowa daga airport din da tare da motar da ke jiranta. Tafiya suka yi mai dan tazara kamin ta jiya ce City of Lagos, Angel, California, USA. Kallon unguwan ta shiga yi mamaki, yana cika ta yadda ta ga inda suka dosa. Manyan haɗaɗɗun gidaje ne, tabbas ta yadda mijin nata ya yi kwana inda akan ɓangaren arziki ne. Subhanallah, ta ambata lokacin da ya nuna mata gidan da za ta shiga. Ko da ta ƙarasa wani ɗan abu na buga, in ɗan abu ta buga, sai gashi an zo an buɗe mata kamar daga sama, ta ga an jawo ta. Ita kuma ta shiga kallon gidan tana ƙauyanci. Cikin sanyin murya da gajiya ta ce, Hayati, jawo ta jikinsa ya yi, sannan ya fara takawa zuwa shasinsa da yake zaune. Nan ma subhanallahi, ta faɗa tana ganin dukiya irin yadda yake wakana a hotel. Yadda ya shiga sumbatar bakinta, ya saka ta jan baya, tana kallon fuskar tashi da ta nuna damuwa da abin da ce. Hayati, na gaji kuma jikina da datti, bari na ɗan gyara jikina, ta faɗa da alamun manyanta. Kallonta kawai yana nuna mata banɗaki da hannu. Murmushi Ummi ta yi bata ce da shi komai ba, har ta shiga banɗaki tana mai raddu da irin dukiyar Abi din. Wani lokaci har tsoro abin yake bata. Ko da ta yi wanka, ta fito rigar wankan kawai ta saka, ta iso zuwa inda yake, tana faɗin, ina yaran nawa suke ne? Bai ce mata komai ba, ya ci gaba da danna system ɗinsa har ya nufo kusa da shi ta zauna. Kai tsaye ya ce mata, shi yasa nace amaryata ta zo ai. Murmushi ta yi duk da maganar ta yi mata ciwo, amma ba ta ce komai ba, ta ce, ka yi haƙuri Abi, da yanzu ba ɗaya ba ne ba. Ni girma ya fara riƙe ni, dole wani lokaci jikina zan ji shi babu daɗi. Amma gani yanzu, ta faɗa tana zuba masa kyakkyawan idanuwanta. Sosai ya ji kunyar maganar da ya yi mata, amma duba da idansa a rufe yake gurin ganin biyan buƙatarsa, sai ya rikice ya shiga aika mata saƙonnin da ya nuna tabbas ya yi kewarta. Shi yasa yake ƙaunarta a koda yaushe, da girma ya ci mata, amma bata daina kula da tsaftar jikinta da kuma bashi tsaftatacciyar soyayya ba. Dan shi duk yadda mace take, idan ba za ta iya sarrafa su akan gada ba, sai ya ga kamar bata cika mace ba. Amma wannan karatun na Ummi kullum ƙara rikice masa tunani da ƙwaƙwalwa yake. Hayati, ya faɗa da raunar muryar da sai da Ummi ta kau da kanta. Allah ya miki albarka, ya faɗa, ta faɗa cikin sanyin murya da lumshe idanu. Yana daga cikin abin da Ummi ta rike a kan aurenta, don mijinta mai son kulawa ne, ya sha gaya mata shi ba zai nemi mata ba, amma yana son matarsa ta waye ta kuma iya kula da shimfiɗarsa. Shi yasa ita ma ta yi darasi na musamman a wannan fagen, yadda take koyar da yadda za ta sarrafa mijinta ba ta shan maganin mata haka. Dan ta yadda da gamsasshiyar jima'i shi ne abin da ke rike ta, duk wata ƙwaƙwalwarta ta zamantakewa. Ba za ta manta ba, sanda kakarta ta zaunar mata haihuwar babban yarta, ta sha gaya mata shan magungunan nan da tusa-tusa ba su ke sa miji rawa ƙafa a kanka ba. Iya sarrafa miji da salo a yayin kwanciya shi ne babban sirrin kamun rikewa. Dan ta sha cewa ba riki da karuwanci ba, a maganin mata yake, ba a shimfiɗa yake. Ba zai yi ina tufka ana warware min ba. Menene kuma wai ya dinga addu'a? Malam, har fa abin ya warware, baka gan shi ras ba? Hajiya, shi fa sihiri, in dai za a yi addu'a da neman tsarin Allah, to tabbas sai ya rabu da wanda aka yi masa. Yanzu dai me kike so a yi? Ita wannan yarinyar na gama
nata na shafa mata a saman gashin ta kamar yadda kace gaya mata yarin jaba ma ya fita farin jini jaba ma ya fita farin jini dariya yace ranke dade haka za ta yi ta zama bata aure ba sai kuma me kike so a yi yanzu ina so ka hada masifar da ita matar sa za ta bar gidan nan da kafanta ina so na azza kujeran mulki na ban son ka raga wa kowa daga ciki idan da hali a kashe rai zan ba da garin magani a kawo miki zuba mata a cikin abinci ina mai tabbatar miki za ta bar miki gidan da kafanta zan kuma haddasa masifa tsakanin su amma ina son in san wani lokaci ne al'adarta mai sauki kenan malam farkon wata take to za mu yi amfani da wannan lokacin da bata da tsarki mai aikin da za mu yi a kanta nagode malam sako zai tadda kai a daren nan USA zaune yake a office din sa yana kallon abokin nasa yana murmushi zaka zauna haka ne kai ni fa ko da aure na sai na ji dadi babu ruwana matata da babu ruwan matata da yan matana kai Yusuf ka takura kanka ga kudi ga jiki mai kyau ga kyau amma ba za ka baka zuwa club yanzu haka da nake gaya maka yara biyu na yi bukin zan sha dadi yadda ya kamata dan Allah ka zo mu je na samar maka zazzafin yara idan na mutu ina aikatawa fa dan na mutu ina aikatawa ba in je in ce wa Allah me kai fa musin na ga baka tsoron Allah kwata kwata bariki ne a gaban ka kana ganin kana da damar kudi to wallahi ka sani masifin da ke cikin zinan nan suna da yawa kuma yaya zaka ji yau idan aka ce ana yi da matar ka ko kanwar ka ko yar ka abayi su ya zaka yi min wannan bakin bakin ai wallahi sai na kashe wanda ya kwanta da daya daga cikin su oh really amma kai kake aikatawa ga yaran wasu to ka sani akwai kazanta akwai kwayoyin cututtuka akwai masifa akwai bala'i akwai rashin imani akwai azaba sannan akwai sakayya duk a cikin zina dan zaka yi wa kanka fada kai idan ba zaka yi ba ka je can kai bayani ya fada yana barin gurin ko san da ya karasa gida ya tarar da nani tana murna umme shi ma har da rungume mahaifiyar ta sai yana fadin wallahi musun ya tsare ni abi amma ba na hana ka yawo da yaran nan ba Yusuf wallahi abi ba yawo mu kai ba na taimaka masa da aiki ne da ta document din sa masha Allah ya fada yana mikewa isa bari na je na huta nana sai da safe suka yi mata sannan ta nufi bangaren ta mahaifin nasu ta isa yana kwance dan ta shiga yi masa maganar kursum duk yana jin ta bai tofa komai ba har ta gama yanzu dai kina so in yi wa ɗana auren dole haba hayati auren dole ai ni ba haka nake nufi ba naga dai kursum din ta ita kanwar matarsa ce ni ma ban ki hakan ba sai dai ku yi magana ya fada yana kawar da zancen gidan yari a lokacin da kika raina katifar baccinki wani yana kwance a kansa akan a ƙasa ne a lokacin da kike masifa akan ba za ki ci cimar mijinki ko iyayenki da suka dafa miki ba wani yana nan yana kukan yunwa a lokacin da kike raina suturarki da mijinki yake miki mu muna nan muna yawo da kazamar riga wacce ake kiranta da uniform na jikinmu da suka same mana dama haka wasu kudi suke wannan wulakancin har ina dama akwai soyayyar ƙarya wannan shine ke yawo a cikin kaina dangane da Alhaji Milema aminantakar ƙarya da nana ta nuna min shine abin da yafi komai kuntata min duk naji an ce sun bar kasan hakan kuma arzikin mahaifinsu ba komai bane ba tauna nake ina tunani ina kallon yanayin yadda kafata ta kumbura ambatan da aka yi lokacin abinci ranar saka na hanzarin mikewa ina jin bayana kamar zai balle ga kafata da faso ya faffasa zafi sosai take min jin nauyin jikina ya saka ni kasa gudu amma ina yin sauri sosai har na nufi layin mu rike da kwano a hannuna tsananta da nayi da addu'a da zikiri sai na samu nutsuwa cikin zuci amma har yanzu hawaye baya rabo da kumatuna ga masu horon ba su da imani yanzu nan ba sa raga min kamar da zuwan lauya na gidan yarin ya bamu ikon zantawa da shi inda ya karfafa min gwiwa sosai dangane da shari'a ya kuma tabbatar min za su karbi beli na ban yadda da maganar tashi ba na dauka yaudara ne masu kudi ce shi yasa har yafita ina masa kallon rashin yadda latifa wannan dattijuwar ta fada tana dafa ni karfe 12 amma baki daina kuka ba baba idan kuka ina kukan cikin jikina ne baba idan yanzu suka ce suka yi karban sa idan aka sheganta min shi ba murmushi dattijuwar ta yi tace ai ba za a zo nan ba har yanzu ladifa wannan ihun ba kya son cikin da kike sai kin zo kina yakan dangin ubanci da shi kina yawan gaya min ba ke kika kashe shi ba to wani ne ya kashe shi ke wace ce dattijuwa ta fada mai sauraro a nan zamu dasa aya.